Ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Hamisu Breaker, me ka fahimta a dangane da su? So san bai da tausayi. Ya ina tambayar da kana min wani wasa ne? Ka fito ka faɗa min ina jin ka. So san bai da tausayi. In yi taɓa riga za amsar sai ta fada na yi. Oke, jero min iya kalaman soyayya da ka sani. Kalamansa da yawa kullum sai ta karuwa sun kai koli har sun samin kishin ruwa. Dakata, me ka fahimta akan masoyin su? Na gano masoyi kullum bai dama kansa ya ci ba sai in gwanar sakaci. Yana tsoro ta mutu ta bar shi kenan. Ba tsoro yake ba shi ba. To me ne? Burinsa dai masoyiya kar ta kara kunci. Ina kake? Oke, gani. Ina da tambaya gunka da mun yi haduwa. Oke, no problem. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.